ya kai wani stage ne wanda dole in fito in yi magana, saboda in ban yi magana ba zan iya wa'i gari. Banda inda zan je nemi taimako, so na yi duka abin da na san ya kamata in yi. Wannan ciwon da kuke gani namiji ne ya yi min, a sunan saurayi na mu haɗu da shi wajen wata. In sha mishi kan buran shi ne, ki sha mai buran shi, ki sha mai buran shi, ki sha mai buran shi har ya kai mai labari. Sannan bayan kin sha mai buran shi, kar ki rowan durinki, ki maso da durinki kusa, ki daga, ki cire fantinki da kanki. Ba kowane rana bane sai namiji zai miki komai da komai. Ke da kanki zaki iya, ke ma ki zo ki hau kan lumasin da ake yin shi akan kujera. Kun gane abin da nake nufi? Akan tebul. In kuna da tebul a cikin gida, sai ku shirya tebul din. Saboda ya kama abin da ya kamata, Hajiya, bayan kin shafa humuran lumansinki, dare yayi dare, sai ki zo ki zauna, sai ki pretending kin fito daga wurin wanka, sai ki zo ki zauna dan karamin tawul ko kuma masirara a kusa da tebul din nan, sai ki aje manki, sai ki ce mai gida zo ka shafa mun mai. In kika ya fara ci ta baya, bayan ya gama cin ki. Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Sunana Munirat Abdulsalam, kamar yadda kuka sani. Na yi wannan bidiyon ne saboda akwai abubuwan da suke faruwa, ya ɗan kwana biyu suna faruwa, amma ba ni da, ina jin kunya in fito nemi taimako. Banda haka, saboda yadda reputation ɗina yake a arewa da yadda mutane suke gani na, so most at times I prefer in show ko mene ke faruwa. So ana Anti Munirat, wato na ajiye muku bidiyo na. A karkashin bidiyon nan na fim din da na yi da turanci, kuka ji zuwa ku je ku kalla. To yau zan yi maganin ku, yau zan yi bayanin ci ne. Ya kake son durin matan kai kasance? Haka kuke cin gindi ma'aurata? Kai mu dai mun yi kwante, la ilaha illallah, kuma na addu'a ubangijin Allah ya ba mu maza. Mu ma ko za mu shiga dan shishige inda me ake kira ne ma abun din ne, kusan Hausa na akwai karanta. Anyway,